watan Ramadan watan falala mu dage bayin Allah. Ya Ar-Rahman ka yafe mu, ya Ar-Razzaq ku asirta mu, ka taimakawa bayinka. Kannywood lijan kuru ke yi wa al'ummar musulmai murnar zagayowar watan Ramadan wata na alfarma. Allah samu dace da afuwar ka da rahamar bayi. Kannywood lijan kuru ke yi wa al'ummar musulmi murnar zagayowar watan Ramadan wata na alfarma. Allah samu dace da afuwar ka da rahamar bayi. Kannywood lijan kuru ke yi wa al'ummar musulmi Rabu dubin salati na roƙa kai a gurin masoyina, wanda saboda zancensa zan jure wa zama cikin rana. Yadda aran da za a zare min rai yadda fakirjina, ya mini murmushi ina kallo cireren ya zama sanyi. Kannywood lijan kuru ke yi wa al'ummar musulmi murnar zagayowar watan Ramadan wata na alfarma. Allah samu dace da afuwar ka da rahamar bayi. Wayo duniya shehu dan Adam yau shi nake kallo, ina tuno da cewa akwai wata rana zai zamo gailo. Babu tsimi balle dabara ko yaro ya mai gwalo. Watan azumi fallala a ciki na saba gidayawa, domin ta wuce duk sanin da muke mata sai misaltawa. Cikin wannan wata ne Qur'ani an ka saukarwa, watan daraja watan samun falala ne a gumbayi. Kannywood lijan kuru ke yi wa al'ummar musulmi murnar zagayowar watan Ramadan wata na alfarma. Allah samu dace da afuwar ka da rahamar bayi. Kashin wanda zai kwanya na layifi ba dan makaki ba, shi bai bacci ba sannan bai bautawa makaki ba, bai nemi afuwa ba sannan bai neman arzikin ma. Ya haya Amerika ina kake dan Allah maso kai ma, wai Amerika muna roko dan kai manna alfarma. Ka daina yaɗa batsa akwai mutuwa in ka tuna kai ma, kuma ka dainawa cikin Ramadan ya zama ragi kayi. Kannywood lijan kuru ke yi wa al'ummar musulmi murnar zagayowar watan Ramadan wata na alfarma. Allah samu dace da afuwar ka da rahamar bayi. Masu zuwa tahajjud ina kuke wanda sukan yi keɓewa, ku dinga sabawa makaki wannan babu dacewa. Ya'ya suna yaudara ga iyayensu suna silalewa,